Breaking news from HDTV. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu mai albarka na ɗan sanda abokin kowa daga nan tashan ku mai albarka na HD Press Hausa. Yau 30 ga watan 11 shekara ta 2020, hukumar 'yan sanda ta ƙasa ta ƙarƙashin shugabancin IG wato Muhammad Abubakar Adamu ta hannun shugaban polisawa na jihar Adamawa Olubenga Adeyinmu ya ta 'yan sandan Najeriya da suka samu ƙarin girma kimanin mutum 82,779 a fadin ƙasa baki ɗaya. Shugaban 'yan sanda na ƙasa ya ba da umarnin yin haka a kowane ofishin 'yan sanda da ke wannan ƙasa, inda aka samu ƙarin girma kamar haka: matakin constable zuwa corporal mutum 8,431, sai kuma matakin corporal zuwa sergeant mutum 17,569, sai kuma matakin sergeant zuwa inspector mutum 2,239. Yankin karamar hukumar Mubi South wato Mubi ta kudu, 'yan sanda kimanin mutum 53 suka samu ƙarin girma daga mutum 6 sun samu ƙarin girma daga constable zuwa corporal, sai kuma mutum 7 daga corporal zuwa sergeant, sai kuma mutum 40 daga sergeant zuwa matakin inspector. Babban jami'in wannan yankin wato DPO FPY Cliff shine ya bayyana haka a lokacin bikin ƙarin girma wanda aka gudanar a wannan ofishin. Ga kaɗan daga cikin kalamansa. The promotion of 82,779 rank and file to their various ranks nationwide. Let's put our hands together, please. In the list of the promotion, we have 8,431 constables to corporals. We have 17,569 corporal to sergeants. And we have 56,779 sergeants to inspectors. Manyan bakin da suka samu halarta wannan bikin sun hada da hukumar kula da hatsura ta ƙasa wato FRCN wanda aka fi sani da road safety, sai kuma su yaya babba wato sojoji, jami'an tsaro, da kuma manyan wakilan ƙungiyoyi da ma matayen 'yan sanda da suka samu wannan girma din. Al'umma sun musu fatan alkhairi da kuma ƙarin arziki a cikin wannan girma da suka samu. Kuna sauraron wannan labarin da kuma kallo kai tsaye daga HD Press Hausa. Ni da na shirya na gabatar da kuma mai ɗaukan hoto Yusuf Abacha, sai wacce ta sada ni da ku kai tsaye Aisha Aliyu Mubi da kuma Abdulrashid Ali, muke cewa Allah ya sa a gama lafiya. Ɗan sanda abokin kowa, amma fa mai gaskiya. Breaking news from HDTV.